budali dottijo adalijo gamne yau zanta bi gum alhaji akko usmanu gamne sai budali allah jutti ne balle ma wanda yayi rawar gani dole ace ai yayi duba kai abun gani baba dole mu ce kowa ya duba daga nan gudu arewa kai kadai ake duba baba domin kai rawar gani ya allah ya saka ma Gawne yau zan tafi gum alhaji akko usmanu gawne sai budali allah jutti ne balle ma gawne yau zan tafi gum alhaji akko usmanu gawne sai budali allah jutti ne balle ma baba an to owadi alkawal office ta ta ko baba an to owadi alkawal office ta ta ko Ba ai ma warge tun da rabbi ya baka kai ma ka bayar ni